Muhammad kai hawo sallallahu alaihi wasallam ai sai ka Allah nan annabi kai hawo ai yau ka gaba kai yake wannan da ka taka ba dukka kai ka tare muri wannan yana mu ne ka je dokan ka sannan yin dai makan ƙara ganin ka jika abba ka zo ka abin da ka kawo mu kudin cizo ka kawo mu kursa ka kawo mu soro duk ka kawo mu jika kun za a jike ba abin rainawa ba dan adam wallahi ba abin rainawa ba abin kushewa ba dan adam haicin da ba fani ne kaina ba yau da gobe ta Allah ce na tashi na jajirce in rabbi ya lamunce ba za ni ki samu ba